Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masu sauraro barkamu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku na motsa sha'awa. Pinky Darling Mrs. J ita ce ta wallafa wannan yake zuwa muku a wannan tashar taku. Sai ku biyo mu masu sauraro. Ɓangaren Samha kuwa sai yamma ta farka ta yi wanka bayan ta gasa jikinta da ruwan ɗumi. Riga ta samu mara nauyi ta saka da gajeren wando, falansa ta kwanta tana waya da Momi ta ce za ta aiko Jidda ta kawo mata sako. Idan ta zo za ta haɗa mata maganin ta yi amfani da shi. Don yadda ta ji muryar Samha ta san tabbas Aman bai raga wa Samha ba. Tana nan kwance ta ji ana nokin ta sauka ta buɗe falon cikin sakin fuska suka gaisa ta kawo mata ruwa da lemu. Kana Jidda ta shiga kicin ta dafa maganin, bazurum ɗin falo ta haɗa mata ruwan ɗumi ta zuba magani. Zama ta ciki har ya huce kana ta fita. Jidda ta ce, Anti Samha, Momi ta ce haka za ki dinga yi har ruwan maganin su kafe safe da yamma. Ga wannan kina damawa da madara kina sha. Karɓa tai tana godiya. Bayan sallar isha direba ya zo ya ɗauki Jidda. Samha ta bata kayan kwalliya da turarurruka. Aman kuwa sai karfe 9 ya dawo gidan. Lokacin Samha ta yi wanka ta saka kayan bacci. Ta sha maganin da Momi ta aiko mata. Falon Amman ta je ta kwanta kan kujera. Bayan ta rage hasken falon ta kira Sumi suka sha hira ta ce, wai ya kika yi da Amman ne, na ji shiru. Samha ta ce, ba komai fa, idan kin zo za mu yi magana. Kana ta kashe waya tana lumshe idanu, wani abu take jin na yi mata yawo a jikin kan na shaninta. Har ƙaiƙayi yake mata. Ta rasa abin da yake damunta, tunowa ta yadda Amman ke shan na shaninta. Ta runguma fulo tana cije lips ɗinta. Amman kuwa san bai kula da tana falon ba. Bedroom ɗinsa ya shiga, wanka ya kana ya saka kayan bacci ya fito. Kan kujeran da take kwance ya zauna tare da kunna TV. Samha kuwa tana kallonsa komai bata ce ba. Zamewa ya zai kwanta. Hannunsa ya sauka kan na shaninta da ke tsaye cikin riga kamar za su fito waje. Juyawa ya idanunsa suka sauka kan fes ɗinta, idanunta a lumshe saboda jin lallausan hannunsa akan na shaninta. Don maganin nan da ta sha wani fitannen sha'awa take ji. Amman kuwa ƙamshin da ke tashi a cikinta kaɗai ya gama tayar da shi. Da ƙyar ya riƙe kansa. Samha kuwa tashi ta yi kamar za ta sauka kan kujera. Cikin dabara ta ɗora mai na shaninta a fuska. Ai bai san lokacin da ya cafke su ba, yana matsawa wata 'yar ƙara ta saki tare da bankaro mai kirji. Za ta tashi ya saurin riƙe ta ya mayar da ita kan kujera. Yana janye rigar jikinta, yana tura fes ɗinsa tsakiyar na shaninta, yana shakar ƙamshin. Samha kuwa rungume sa tai tana shafa bayansa tana sakar mai nishi cikin kunne, kamar wacce ake zirawa a bar. Tura na shanin yayi a baki, ya fara tsotsa kamar ya samu alewa. Yana jin numfashi tare da shigewa cikin jikinta. Samha kuwa daɗi ne ke ratsa ta. Ta rasa yadda za ta yi sai nishi take, tana juya kanta tana lalubarsa ta ko'ina. Amman kuwa ya gama rikicewa idan Samha ta shafa kansa zuwa tsakiyar bayansa har wani gantsarewa yake yi. Cik ya ɗauke ta zuwa bedroom ya yi mata masauki kan bed tare da cire rigar baccin da ke jikinsa, yana haurawa kanta. Lasar jikinta yake yi ta ko'ina. Samha na nishi har ya sauko kan cibiyarta. Ya zira harshensa yana wasa da ita. Ya gangara zuwa headquarter ɗinta. Ya fara lasar ɗan tsakiyarta zuwa ƙasa cikin ramin headquarter ɗinta. Wani ihu Samha ta saka tare da danƙo kan Amman tana nishi. Oh, haka take sakin nishi tana danna kansa ciki. Wasu ruwan ɗumi na fitowa Amman na lashewa. Antena ɗinsa ya saita yana wasa da ita a ƙofar headquarter ɗinta. Ta yi jakab da ruwan headquarter ta masu yauƙi. Kana ya fara shigarta. Abin mamaki duk wannan ruwan da ke fita amma headquarter ɗinta a matse yake. Da ƙyar antena ɗinsa ke wucewa. Ya fara haƙarta. Gaba ɗayansu ihu suke da kukan jin daɗi. Babu kamar Amman da ke jin kamar an riƙe mai zalmalulinsa a cikin koginta. Ga wasu ruwan ɗumi na biyo bayanta kamar zai mutu don daɗi haka yake ji. Birkita Samha ta yi mai goho suka ci gaba da caccakar juna. Banda sautin shige da ficen abarsa cikin koginta babu abin da kake ji pat pat. Sai gurnani Amman da nishin Samha. Don gaba ɗaya ta rasa a wace duniya take. Ba su saurara wa juna ba sai kusan asuba. Wanka suka yi kana suka shige cikin bargo. Rungume ta yi tsam a jikinsa kamar wani zai ƙwace mai ita. Duk yawon duniyar da ya na bariki da kuɗi bai taɓa samun macen da ta ɗauke sa tsaf kamar Samha. Tsawon lokaci yana ta murmusa ta,
amma ni'imarta bata ɗauke ba, bata gaji da shi ba har sai lokacin da ya samu gamsuwa 100%. Sai yanzu ya san ya samu mace wadda ta amsa sunanta, ga ta da shekaru ƙanana amma ta kawar mai da ƙishirwar shekara da shekaru. Yana wannan tunanin bacci ya yi awon gaba da shi, kamar a mafarki ya hango wata baƙar mace tana nufo inda yake, ɗauke da wani baƙin hayaƙi mai tiriri. Ja da baya ya so mai tana bin sa har ta kai shi bango. Wannan hayaƙin ya shiga jikinsa, cikin firgici ya buɗe idanunsa zai tashi, amma gaba ɗaya baya iya komai, jikinsa ya mutu gaba ɗaya. Babu yadda bai yi ba amma abu ya faskara. Ga wani mugun zafi da yake ji cikin jikinsa. Sai lokacin ya fahimci abin da ya faru da shi, wasu zafafan hawaye ne suka sauko a kan fuskarsa. Yana ji ana kiran sallar asuba amma bai iya tashi ba. Sama ce ta farka ta gansa a kwance, babu alamar ya tashi zuwa masallaci. Kuma idanunsa biyu, wanka ta fito kana ta zo kusa da shi, wani zafi ta ji yana fita cikin jikinsa. Dafa kansa ta da sauri ta janye hannunta tana yarfewa. Idanunta suka sauya kala, fita ta fridge ta buɗe, ruwan zamzam ta ɗauko ta zuba a kofi, addu'a ta yi mai kana ta buɗe mai baki. Tana zuba mai ruwan, wasu na shiga wasu na dawowa. Ta shafe mai jiki da saura. Nan da nan zafin jikin ya sauka, roba ta ɗauko bazurin da ruwa ta yi mai alwala, da ƙyar ta jingina sa da filo. Ya yi sallah da idanunsa saboda komai nasa baya aiki. Ita ma sallah ta yi kafin ta ɗauki wayarsa. Najib ta kira, ta yi sa'a ya ɗauka, ta sanar da shi halin da Amman yake ciki. Tashin hankali ba a sa maka rana. Babu ɓata lokaci, Najib ya zo, Gateman ya taimaka mai. Suka saka shi a mota zuwa hospital. Nan dakta suka shiga duba sa, suna ba shi duk taimakon da ya dace. Najib ya kira dadi ya sanar da shi suna hospital. Amman ba lafiya. Awa 2 aka fito da Amman kamar gawa zuwa room ɗin hoto. Sun yi iyayensu amma ko hannunsa ba su samu nasarar dawo da shi yana motsawa ba. Dadi kuwa ƙwalla ce ta cika mai idanu, yanzu Amman ne ya koma haka lokaci ɗaya. Sama da Najib kuwa banda kuka babu abin da suke kamar ƙananan yara. Dr. Zaid ne ya ce, ba fa mutuwa ya ba, da ransa amma ba zai iya komai ba. Ina tunanin ko magana baya iya ba, sai abin da Allah ya. Dadi ya ce, Dakta, wai ya aka yi hawan jini ya kama Amman har yi masa mummunan illa irin wannan. Dr. Zaid ya ce, Alhaji, mun yi gwaje-gwaje babu alamar hawan jini ko ciwon zuciya a jikinsa. Lafiya lau yake. Wannan abin ikon Allah ne kawai, jarabawa ce, muna roƙon Allah ya ba shi ikon cinye ta. Najib ya ce, zan je na shirya mana komai na tafiya Japan. Akwai wani dakta da na sani, shi kaɗai zai iya gane ko menene ya samu Amman. Dr. Zaid ya ce, Najib, ka manta kaf Najeriya babu hospital ɗin da ta fi mu kayan aiki. Komai da ke wannan hospital ɗin daga ƙasar waje aka zo da shi. Wani kuma Dr. Amman ne ya saka aka ƙirƙire sa. Ba na tunanin akwai wani da zai iya gano ciwonsa sai Allah da ya ɗora mai. Dadi ya ce haka ne, amma za mu gwada fita waje a gani. Najib ya tafi gurin yi wa Sumha biza. Ita kuwa tana zaune gaban gadon Amman, tana ɗora kanta saman jikinsa, tana rera kuka. Hawayenta na sauka a kan hannunsa. Buɗe idanunsa kallonta yake yi. Zallar so da tausayinsa ne ya hango cikin idanunta, kamar zai yi magana amma ya yi shiru don ba zai iya ba. Dadi kuwa a falo ya samu Hajiya Sara tana hutawa. Ganin yadda ya shigo gidan, ta bi bayansa tana tambayar sa lafiya. Ya sanar da ita halin da Amman yake ciki. Ƙirjinta ne ya buga da ƙarfi cikin tashin hankali. Ta fito falo ta zargi ɗin mota zuwa hospital ɗin. Mamaki ta baiwa dadi, yaron da ta tsana fiye da kowa. Bai taɓa tunanin zai ga makamancin wannan tashin hankalin a fuskar Sara ba. Tana isa aka kai ta room ɗin da yake. Tana shiga, Samha ta ɗago suka haɗa idanu kamar wata zakanya ta yo kan Hajiya Sara. Ta shaƙe mata wuya cikin muryar kuka. Samha ta ce, muguwa, azzaluma, macuciya, kin zo ki ƙarasa shi ne, matsafiya wacce bata saka komai a gaba ba face son abin duniya. To burinki ya cika, kin mayar min da mijina kwance. Amma ki sani, na rantse da wanda raina yake hannunsa, sai na mugun illata ki, sai na tona miki asirin da kike binnewa, kuma ki zuba idanu ki kallo. Idan na ƙara ganin ƙafarki a nan, sai na cinye naman ki ɗanye. A yanzu zan iya kashe ki na kawar da gawarki har abada. Ko labarin ki wani ba zai tarar ba. Amma akwai abin da na gani wanda ya sa zan bar ki har zuwa lokacin da abin zai bayyana. Ranar zaki da na sanin zuwan ki duniya. Don wallahi duk wanda kika aikata tun shekaru 30 da suka wuce sai ya dawo kanki. Tana gama faɗar hakan ta shaƙe mata wuya. Da gudu Sara ta bar room zuwa cikin motarta. Tana mayar da numfashi. Wannan wace irin yarinya ce? Anya mutum ce ba aljana ba? Amma za ta ɗauki mataki.
Wayar ta ce ta yi ringin, dubawa ta yi, Duna ne, ɗauka ta yi ya ce, Hajiya ga ta mun kamo cikin garin Bauchi. Yanzu haka mun yi mata yankan rago, ki duba ta WhatsApp. Har bidiyo na turo miki, yanzu kuɗinmu kawai muke jira. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, shikenan ka same ni a gidana da muka saba haɗuwa. Akwai wani sabon aiki da zan ba ku. Har rabin kuɗin aikin zan bayar da naira miliyan 50 idan kun kammala aikin. Zan baka gida da mota guda 2. Wata ashar Duna ya kana ya ce, ke ci lafiya hajiyarmu, zuwa yamma za mu dawo. Zan kira ki. Ta kashe kiran tana kunna data. Bidiyo ta duba, tabbas Janet ce cikin wani kangon gida. Suka yi mata yankan rago kamar ba mutum ba. Sai yanzu ta samu nutsuwa, a fili ta furta, ke ma Samha ina nan zuwa gare ki. Ba zan bar duk wanda ya san shirin da nake ɓoyewa shekara da shekaru ba. Motar ta ja zuwa gidan boka, zaune ta same sa kamar kullum yana tsaface-tsaface. Wannan lokacin zama ta ba kamar yadda ta saba ba. Sai sun ci juna yake mata aiki. Yana ganin haka ya san da magana. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya dakatar da ita ya ce, dakata, bayan kin dawo a kashe yaron, ba ki san a mayar da shi na kwance. Na yi iyayena har sadaukar da wani aljani ne, amma saboda wannan yarinya mashaƙiyar aljana ta kasa kashe yaron. Sai dai mu kwantar da shi, daga nan mu ci gaba da tura mai cututtuka har ya mutu. Abin da za ki yi kawai, kar ki yarda a kai shi wurin neman magani. Kar ki bari a yi mai maganin da ya shafi addini. Duk ranar da aka yi mai maganin addini ya samu lafiya, kanki ciwon zai koma. Kuma babu magani, a haka za ki mutu. Ga wannan kwalin da garin magani. Wannan kuma ruwan maniyinki zan haɗa da shi, ki zuba wa mijinki cikin abinci. Da zarar ya ce duk abin da kika ce haka zai yi. Ba zai taɓa tsallake maganar ki ba. Wannan kwallon duk lokacin da za ki haɗu da yarinya, ki shafa shi, babu abin da aljanun da ke tare da ita za su yi miki. Ajiyar zuciya ta sauke, wata nutsuwa na zuwar mata, ta shiga cire kayan jikinta. Zuwa inda boka suka shiga aikata masha'arsu. Sai da Zara ta kawo ya ɗebi maniyinta, kana suka ci gaba da caccakar juna. Sai da ya gamsu yadda yake so, kana ya haɗa mata maganin ta koma gida. Amman kuwa duk abin da ya faru yana kallon su, mamaki ne ya kama shi sosai na maganganun da ya ji Samha na faɗi. Akwai ayar tambaya a kansu gaba ɗaya, ita da Hajiya Sara. Amman duk lokacin sallah Samha ke yi mai alwala ya yi yana nan kwance. Dakta na yawan zuwa suna duba shi. Ruwan ti kawai ake ba shi ta hanci. Rayuwa kenan. Waye zai yi tunanin rayuwa Amman za ta kasance haka? Ba abin mamaki ba ne idan ka yi duba da yadda Allah ke ikonsa akan kowane bawa da ya imani da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Allah ya sa mu dace, ya ba mu kyakkyawar zuciya, ya cire mana kwaɗayi da san abin duniya. Amin. Maman Najib ce ta zo kawo abinci. Samha na ganin ta faɗa jikinta tare da cikin kuka mai ban tausayi. Ita ma maman hawaye take sharewa saboda duk wani mai imani idan ya kalli Amman sai ya bashi tausayi. Dole ka zubar mai da ƙwallon. Lallashin ta Momi ke sosai har ta samu nutsuwa. Abinci ta zuba mata amma ta tsakura ta aje saboda damuwa. Tana neman hanyar taimakawa Amman ko da za ta rasa ranta. Kallon Momi ta cikin yarda da ita 100% ta ce, Momi, ciwon Amman ba na asibiti ba ne, jinyar gida ce. Saboda tsafi ne a cikinsa, yana buƙatar kulawa ta musamman ɓangaren magungunan Islama. Ina ga ba sai an fitar da shi ƙasar waje ba, saboda kashe kuɗi ne kawai. Momi ta ce, zancen ki gaskiya ne. Kallo ɗaya ne wa Amman jikina ya bani. Wannan ciwon da ya same sa ba a banza ba. Amma ta ya aka kika san tsafi ne a jikinsa? Ina ga kamar yanzu sai dai a fim kawai ake samun matsafa, ba a zahiri ba. Samha ta ce, ni ma dai ban sani ba Momi, amma abin da idanu ke iya ganowa kenan. Ki yarda da ni Momi, wallahi Hajiya Sara ita ce ta jefa sa cikin wannan mugun halin da yake ciki. Momi ta ce, na yarda da ke Samha, amma ki sani Alhaji Ibrahim ba zai yarda da wannan magana ba ko da wasa. Saboda ko lokacin da mahaifiya Amman ta shiga wannan halin, babu yadda Abban Najib bai yi ba su je gurin malamin addini a yi mata magani, amma ya ƙi yarda. Ta sha matuƙar wahala kafin Allah ya karɓi ranta. Hajiya Sara kuwa na san komai za ta iya aikata saboda abin duniya. Samha ta ce, Momi, wai ita ce ta kashe Umman Amman bayan mutanen da ta kashe? Ta yi shiru ba ta ƙarasa ba, ganin za ta yi suɓul da baka. Momi ta ce, sosai kuwa Samha, mahaifiyar Amman ƙanwata ce, aminiyata. Ƙasar Misira muka haɗu da ita wurin karatu, amma ita asalin 'yar ƙasar ce. Allah ya haɗa jininmu, har gidansu nake kwana. Wasa-wasa, shaƙuwa mai ƙarfin gaske ta ƙulli tsakaninmu har ta kai ga iyayenmu.
Lokacin da muka kammala karatu zan dawo gida har zazzaɓi Suwara ta yi. Bayan na dawo muka haɗu da Abban Najib muka fara soyayya. Har aka yi baiko da komai aka tashi hidimar aure. Suwara da iyayenta sun zo har da ƙanwarta Laila da ke London wurin karatu. Ta zo wannan shagalin biki. Suka haɗu da Abban Ahmad saboda abokin Abban Najib ne tun suna yara. Nan suka fara soyayya har Misira ya bi ta. Da ƙyar aka ba shi aurenta bayan an yi komai ƙanwarta Laila ta biyo ta suka taho Najeriya. Bata jima ba Allah ya bata cikin Amman ta haihu lafiya. Mahaifiyar Alhaji Ibrahim tana matuƙar son Suwara. Bayan an yi bikin suna aka raɗa wa yaro Muhammad Ahmad. An yi shagali na gani na faɗa. Hajiya Amina ta mayar da Suwara wurinta tana ba ta kulawar da ya dace. Bayan 40 suka tafi Misira. Satinsu 2 ana gobe za su dawo. Allah ya yi wa mahaifinsu Muhammad rasuwa. Dama mahaifiyarsu ta jima da rasuwa bayan ta haifi Laila. Su biyu kawai mahaifinsu ya mallaka, saboda haka aka tattara musu dukiyarsu kana suka dawo Najeriya. Aman na da shekaru 2 a duniya na haifi Najib. Tare muke musu komai suka taso kamar 'yan uwa ciki ɗaya. Bayan shekaru 10 Allah ya sake baiwa Suwara ciki mai laulayi sosai. Ga Laila na zuwa school. Hajiya Amina ta nemo wa Sara 'yar aiki, wato Sara tunda ta zo gidan ba ta yi wata 2 ba komai ya sauya tsakanin Alhaji Ibrahim da Suwara. Ta shiga damuwa sosai ga cikinta ya tsufa. Tana gab da haihuwa sai labari ta samu Alhaji Ibrahim ya auri Sara. Mahaifiyarsa kuwa babu kalar masifar da bata yi ba. Akan ya saki Sara, ƙarshe dai tashi aka yi da mutuwarta. Daga nan Sara ta miƙe ƙafa a gidan tana fasa iskanci yadda ta ga dama. Suwara na da matuƙar haƙuri ita da 'yar uwarta. Duk abin da Sara ke ba sa ta banza suke. Da har Allah ya sauke ta lafiya aka saka wa yaro Aliyu Haidar. Babu kalar cin kashin da ba ta yi wa Suwara, amma ba ta kula ta. Haidar na da shekaru 2 ta fara rashin lafiya mai ban tsoro. An je hospital an yi duk abin da ya dace, amma ba su gano komai ba. Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba, duk wacce ta amsa sunanta 'ya mace tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace 'yar gayu ce, mace 'yar kwalliya ce, kuma aka ce mace ba ta tsufa muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki za ki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu. Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki 'yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki. Duk lalacewarsa muddin kika yi amfani da magungunanmu za ki godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala sai dai su gyara garkuwar jiki. Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata 'ya mace. Mam Amra fatanmu shine mu ba da gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da sari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, miski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace. Fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ke dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki. Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari. Ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu a 08080834800. Masu sauraro sai mun haɗa shirinmu na gaba za ku ji ci gaban wannan labarin naku na motsa sha'awa, wanda taku Pinky Darling Mrs. ce ta wallafa. Asa nake karanta muku. Da wannan nake cewa idan kai koki ya kasance baki a tashar muku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙaramin sanarwa. Ina ɗora sabon shiri za a sanar da ku.